Ku danna subscribe domin samun zafafan comedy domin nishaɗin ku. Lokacin sallah yi kai. Ko ga wancan ba Allah kwanta yunwa mai. Gaskiya ba kai lokacin sallah fa yayi. To kuma ga liman bai zo bai. Sallar juma'a amma kana ganin a hana. Sallar juma'a amma kana ganin a hana amma ne wai yanzu kana nan a hana sallar juma'a. Abi hakunta tare kenan. Masha Allah, masha Allah. Ai wallahi tallahi ba kan zama. Ai zan ji an tsarki. Kuma ya ba mu kake yi. To. Ai da ta sau. الله لمن حمده Ku danna subscribe domin samun zafafan comedy domin nishaɗinku.